Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin. A yau na zo muku da wani shahararren littafi mai suna Umarnin Uba, wanda Yarima Shahid Madubi ya rubuta, wacce ni Nafisat Ayuba Abubakar zan gabatar muku. Umarnin Uba, Episode 1. Kwance yake akan katafaren gadonsa yana baccinsa hankali kwance. Alhaji Nasir ya shigo ɗakin rai a ɓace ya kira sunan ɗan nasa, Hisham, Hisham, har sau biyu, sannan ya tashi yana juyawa da murza ido. Bai ankara ba ya ji saukar mari a kuncinsa, ya ce, wato ban isa da kai ba a cikin gidan nan ba ko? Yaushe rabonka da sallan asubahi kullum sai gari yayi haske kake yin sa? Haka baka da aiki sai shashanci, to na gaji da kai wallahi, ban ga amfaninka ba a gona. Hajiya Zinatu ta shigo ɗakin ta ce, Alhaji bi shi a hankali, ka san yaro ne. Cikin zafin rai Alhaji Nasir ya ce, ai dole ki ce min yaro ne saboda ba ni na haife shi ba ko? A'a Alhaji, kai ka haife shi mana. Bai da uban da ya wuce ka duk faɗin duniyan nan, kawai faɗan da kake masa ne ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Dukka fa shekaransa 18. Ki yi min shiru, in ji Alhaji Nasir, dama duk iya shegen da yake yi ke ce kike ɗaure masa gindi. To bari ki ji, daga yau in dai ina yi masa faɗa kika sa min baki, to sai na yi maganin ki. Kai kuma maza ka tashi ka je ka yi sallah, kuma daga yau in har ka ƙara bari na ƙara ganin ka baka je masallaci sallah akan lokaci ba, to zan ɗauki mataki a kanka. Alhaji Nasir yana rawan faɗa ya fice daga ɗakin rai a ɓace. Hajiya Zinatu ta zo kusa da Hisham ta ce, ka yi haƙuri ɗana ka ji? Maza tashi ka je ka yi wanka da sallah, your breakfast is ready, my son. Ajiyar numfashi Nasir ya ce, that's why I love you mom. Nan ta tashi ta tafi ɗakinta. Wane ne Alhaji Nasir? Alhaji Nasir shahararren mai kuɗi ne kuma ɗan kasuwa, yana zaune a Kaduna, yana da mata ɗaya Hajiya Zinatu tare da ɗansa Hisham. Alhaji Nasir ya daɗe bai samu haihuwa ba, shi da Hajiya Zinatu. Sai da suka kai shekara 14 da aure, Allah ya ba su haihuwa, ta haifi ɗanta namiji, aka sa masa suna Hisham. Hisham ya samu gata sosai a gurin iyayensa da danginsa, domin komai yake so suna yi masa. Lokacin da Hisham ya fara girma ne Alhaji ya lura da ɗansa tarbiyyarsa ya ɓaci, don haka ya tsaya tsayin daka don ganin tarbiyyar ɗan nasa bai ɓaci ba. Amma ina, aikin gama ya riga ya gama, tun da Hajiya Zinatu na shagwaɓa shi. Ba ta son ganin ɓacin ransa, kuma ko laifi ya yi ba ta son ganin laifinsa. Shi yasa ya zama sangartacce, kash laifin daɗi ƙarewa. Ku biyo ni domin ci gaban shirin.